darasa bane. Wato mu galiban idan mun tashi irin wannan maganganu irin wannan ba ma yin adalci a junanmu. Idan ya zamanto na kawo magana da har na kawo magana ta annabi, sabon da ya shafi rantsuwa na kawo cewa annabi ne ya ce kar a yi rantsuwa, duk wanda zai yi rantsuwa ya rantse da Allah. Sai wani ya yi rantsuwa da annabi sai ya ce masa ba a rantsuwa da annabi, sai ya jawo mun magana ya ce mun ai ba na san annabi ne. Wannan kuma kalma ce ta zalunci da ake mana, ba a mana adalci. Muna karanta hadisin annabi, muna aiki da hadisan annabi, kusan ma za ce mun kowa bibitar me annabi ya mutafaka. Hatta suturan mu muna sanya sutura yadda aka yi nakalto cewa ga yadda annabi ke sa tufafin muna koyi da haka. Muna ajiye gemu tare da cewa wasu ma daga cikin mu suna ajiye gemu amma yan gayu ne, suna kaman baya daga cikin gayu amma dai dan dole suka sa a ransu sai sun ajiye gemu. Amma wanda zaka zai zage kai abuta ka zaka a jikinsa babu wani sima, babu wata sifa da za a ce wannan sifa ce ta irin masoyin annabi. Za ka gan shi gaba ɗaya a gigice a ayyare, amma kuma zai yi da aure cewa shi yana son annabi. Kaga ba a mana adalci. Wanda kai da kaga wannan magana ko maganar annabi ce hujjarka, dan Allah akwai maganar cewa baka son annabi ana? Duk wanda kace mai baka son annabi wallahi ka zalunce shi. In kace mutum baya son annabi ba ka fidda shi a cikin musulunci. Saboda ba a shiga musulunci sai ta hanyar annabi. Ba haka bane? Mutum yana karanta alqur'ani, yana karanta hadisan annabi, yana tabbakawa, yana aiki da wayannan hadisai a koda yaushe, kuma rana ɗaya ko ka cire shi daga cikin wato san annabi daga masoya annabi akan wani abu da kuma akwai nasi daga bakin annabin, kaga ba adalci bane. In dai har kana son annabi, annabi ya ce to in rantsuwa za ka yi ka rantse da Allah, duk wanda ya rantsuwa da wani Allah annabi ce ya kafirta. Sai ka rantse da annabi, annabi ba wani Allah bane, wurin Allah ne, kuma shi da kansa ya faɗa haka. An ce annabi ya ce in za ka roƙa ka roƙa a gurin Allah, ka roƙa da sunan Allah, ka roƙa. Sai ka ce kai a baka dan annabi, sai aka ce ba a haka. Kai da aka ce ma ba haka, ba a ce ma ba ka kafirci ba, ba a ce ma ba ka san annabi ba, kuma sai ka jiyo magana akan mutane ka ce wa ai ba sa san annabi, shi yasa suke koyi da rasa. Wannan gaskiya ba fahimta bace mai kyau. Kuma ni na sani su manyan malaman su sun sani abin da ba na tunanin wani malami zai zo in kai da ilimi ya ce ai abin ba haka bane ya kawo nasi akan haka, sai dai da son zuciya kowa ya shi. Su malaman suna sane, amma shi wanda yake ɗalibi ne bai san abin da yake ba, ko kuma wato dan abiyar ma a sha kiɗa ne, ba ma ɗalibi ne, kasa ana samun yin wayannan. Baya karatu, ba za ka gan da littafi ba, ba za ka gan shi a majalisi ba, shi in abu ne na kiɗe-kiɗe ne da rairaye za ka gan shi a nan gurin. To wannan ya ji wani mawaƙi iya faɗa, kaga shi ma zai ma challenge ya ce ai ya ji mawaƙi ma yana faɗa, sai mu ce masa a Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna. Kaga in dai mawaka ne ba wai kada baki hujja karakawa, ko da ke ana samun malamai daga cikin wayannan mutane suna halatta musu irin wannan abubuwa, sai ai kidan ma in dai kidan ma akan annabi ne ya halatta ai. Kun ga irin abubuwan da ya faru ai mun gani a cikin gari yau a bana an yi abin da ba a taɓa yi ba. An wuce ana kiɗa, maza suna rawa, mata suna rawa a wuri ɗaya a gwamutse, wai wannan duka shi ma wai san annabin ne. In kai magana sai a ce wai kai baka san annabi. Dan Allah magana ta adalci, ba ma annabi ba, babana ko babanka a ce ya shiga cikin irin wannan tawagar, dan Allah za ka ji daɗi kai? Ka ce annabi ya shiga irin wannan da kiɗa da kaza da kaza, in kai magana sai a ce wai ai ba ka san annabi. Kuma shi san annabin nan ba mun faɗa mun karanta a cikin littafin nan, san annabi shine ta'atuhu fi ma amara, ka masa biyayya cikin duk abin da ya bada umarni, wa tasdiquhu fi ma akhbara, ka gaskata cikin duk abin da ya bada labari. Sannan ka karkar bautawa Allah sai da abin da Allah ya bada umarni ta harshen manzon Allah, ba akan wani ake ba. Kuma muka ce dukkanin soyayya abin da take dawowa da shi mutaba'a ne, so abin da yake komarwa biyayya ke sawa. Kai kana son annabi kuma aikinka ya sha bamban, har ma ana bada fito a cewa duk abin da zai saba ma, in dai za a saba ma wasu ai wannan kuma ya halatta. Har ma wasu suna halatta ma kiɗa ɗan, wanda hadisi ya tabbata bakin annabi yake cewa ran tashin kiyama, duk da tashin alkiyama kai, yastahilluna al-hira wal harim, za su suna halatta wato zina da hariri wal ma'azib da kayan kiɗe-kiɗe da rairayi. Shi da bakin abin da yake faruwa a yanzu ba.
sai ga malami babu aya babu hadisi ko zai ga mutanensa ɗalibansa mabiyansa cewa ai kiɗan ma ya halatta wannan ba bid'a ce da tsarin musulunci ba. Addinin musulunci me ne ake yi umarni ne, duk abin da muke kawo a nan gurin zaka ji malam ya kawo maganarsa sai kuma ya kawo goyon baya daga aya ta alqur'ani ko kuma hadisi na manzon Allah ko magana da cikin malamai magabata. Ni dai wannan shine fatawar da na bayar, ba a tambaya ba ni kaza dan annabi. Wani al'ada ce da ta samu asali a ƙasar Hausa amma ba a shari'a musulunci ba. Idan mutum ya ce akwai muna bin sa bashi ya kawo mana, idan ya gaya mana wallahi za mu, in ya gaya mana ce ga hadisi na a Bukhari da Muslim ko a cikin kutubus sitta kai ko ɗaya daga cikin magabata ya faɗi wannan wallahi zan fara faɗa. Zan fara cewa a bamu dan annabi. Amma mu ne musa ana cewa a yi dan Allah, haka annabi ya faɗa idan sa'alka fas'alillah mun faɗa a wata rana.